A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku rinƙa extending bidiyon ku bayan kun yi shi da Grok sakan 6, ku ƙara wani scene ɗin a gaba ba tare da kun canza characters ba. Kowa dai ya san Grok ya zama na kuɗi, wanda da suka kawo mana extending ɗin nan mu yi shi automatically daga cikin shi, to amma yanzu da ya zama na kuɗi kuma mutane dama ba sa amfani da shi. So akwai hanyoyi da dama da muka kawo wanda suna YouTube channel ɗinmu wanda za mu iya amfani da Grok kyauta. So amma an mun yi amfani da shi za ku ga sakan 6 kaɗai suke bamu, duk da muna samun quality mai kyau na 720 resolution. So amma kuma sakan 6 suke bamu wanda ba mu iya extending ɗin shi. Shine nace zan nuna muku wannan manual hanyar da muka fi amfani da ita a da kafin Grok su updating, wanda in baka santa ba a yau zan ƙara nuna muku ita. Hanya ce mai sauƙi kuma ita ce wadda da in ka yi ta bidiyon ka zai tafi daidai da wadaida ba tare da an canza maka characters ko makamancin haka ba. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon da yake playing, na yi shi ne da Grok kuma sakan 6 ne, kun ga yana da dai quality da komai. So amma kuma ina son ci gaban shi. So tun daga gurin prompt ina na inda na generating a ChatGPT, asali sakan ina da scene din guda sakan 15 ne misali, zan yi amfani da shi da one video. So amma kuma na ce bari in yi shot by shot, sai aka raba min shi akwai sakan 7 na farko, sai sakan 7 na biyu. So sai na amfani da sakan 7 na farko na kirkiri wannan bidiyon da kuke gani. To kun ga ina da karashin sakan 7 wanda zan ida ya bani sakan 14, wanda in a Grok na yi shi zan samu sakan 12, wanda dan wannan sakan biyun ba zai hana bidiyon kai ya fito ya bada ma'ana yanda kake son shi ba. So mataki na farko anan, kafin dai mu fara komai, in baka subscribing da mu ba, ka je kai subscribe in wannan ne bidiyon ka na farko, saboda muna kawo update na yanda za ka yi amfani da AI kyauta ba tare ka biya ko sisi ba, yan dabaru da hikimomi dai kamar yadda kuka sani. Da farko dai abinda za mu daidaita mu tabbata wannan bidiyon kamar yadda kuke gani yana a full screen ba tare da wani abu ya shigo a cikin shi ba. Saboda haka bayan yana cikin full screen haka, a matakin da za mu yi shine yanzu za mu ɗauki screenshot ɗin shi kamar yadda kuke gani. Za mu dage mu ɗauki ƙarshen shi za mu ɗauka, mu tabbata wayan in baka iya screenshot ba za ka danne abin kashe wayar ka ne da volume ɗin ƙasa, yawa. Saboda haka sai ka daidaita daidai lokacin da ya zo ƙarshen inda kake son ka ɗauki hoton shi, sai ka danne kamar haka. Kun gani? To ban ɗauka da kyau ba, kun gani ma an mame ni. To saboda haka za mu ƙara barin shi sai ya zo, ka tabbata dai ka zama a ready. Yawa, to kun ga yanzu na zama a ready, kun ga na ɗauko shi kamar yadda kuke gani yanzu. Kun ga bidiyo na ya zama daidai. Saboda haka sai in taɓa shi wannan hoton da ne screenshot ɗin kamar yadda kuke gani gashi. Ina cire gurin baƙin da ban buƙata a ciki. So da wannan zan tafi, wanda sai kawai in save ɗin shi haka a cikin wayata. So bayan na yi wannan kawai sai in rufe, sai kuma in koma in buɗe browser ta waya wadda nake amfani ni da Chrome browser. Bayan na buɗe ta zan je wannan website ɗin wanda muke samun dama amfani da Grok kyauta, wanda kowa ya san shi. Amma baka san shi ba, yau dai zan ƙara shiga shi. Kamar yadda kuke gani sunan shi Gemini Gen. Har yanzu suna ba mu dama mai amfani da shi. Mun yi bidiyo kan shi, kuna iya duba cikin channel ɗinmu ga nan geminigen.ai. sai mu danna shi mu shige shi. Bayan mun shige shi haka zai buɗe mana as usual kamar yadda muka saba ganin shi. So bayan ya shigo haka da kai, sai ka danna gurin nan, sai ka je Wanda Studio in gida ma ka yi rijista da Google ɗinka kenan. Bayan ka shigo Wanda Studio ɗinka kamar haka, sai ka zo nan gurin za ka ga Grok har yanzu free yake. Yawa, har yanzu free yake. Bayan shi kuma dama mun gaya muku Google ma BO3 shi ma free yake. Kamar yadda kuke gani su biyun nan su suka ba mu dama mu amfani da su free. Saboda haka a Grok za mu yi aiki da shi, sai mu taɓa kan Grok ɗin haka, sai mu sauko nan ƙasa. So bayan mun sauko nan ƙasa, abinda za mu yi wannan hoton namu da muka screenshot shi za mu taɓa a nan gurin mu saka shi. Kamar yadda kuke gani gurin da aka ce select image, sai ka zo ka taɓa shi, sai ka tai cikin wayarka domin ɗauko wannan hoton naka wanda ka yi screenshot. Gashi nan na buɗe shi, zan je cikin wayar tawa. Bayan ya buɗe min haka zan ɗauke shi, gashi nan shine wannan na farko, sai in saka shi. Da zarar na saka shi kun ga nan ya hau a nan gurin. Yawa, me suka ce mana nan gurin kuma? Grok generation video menene matching the reference kaza kaza, wannan ba matsala bane, turanci ne. So saboda haka za mu zo mu selectin aspiration inda muke so. Kamar yadda kuke gani na yi selectin wannan saboda na tsaye nake buƙatar sa. Sai in zo nan in tabbata na maida shi ina akan wannan 720 din da in sami quality mai kyau. Ba ruwana da wannan sakan 10 sakan 6 muke so. Saboda haka sai in zo nan gurin front ɗina, sai in zuba front ɗina kamar yadda kuke gani. Zan danne shi already, dama na kwafo front ɗina abin da nake son ya faru. Gashi nan na kwafo shi na sa shi. Shine kun gani shot ɗina kenan daga sakan 7 abin da ya kai sakan 15. Shikenan kawai abin da zan yi sai in sauko nan ƙasa.
Bayan na sako nan ƙasa kawai sai in danna wannan generate ɗin kai tsaye. Gashi na danna shi, wannan abin robot ne, bayan da ya gama zai tikin ne kawai sai ya wuce da mu gaba. Kamar yadda kuke gani gashi yana verify ya tabbatar in mutum ne da ya sa success shikenan. Shikenan fa gashi ya fara mana generating bidiyon mu. Sai mu saurara mu ga bidiyon mu ya zama ready, ba daɗewa yake ba kamar yadda kuke gani. Yauwa kamar yadda kuke gani gashi ya fara, ba wani ɓata lokaci zai ba. Kuna gani har ya je 54. Ga nan kuna gani a tafiya sharp ba wani ɓata lokaci. Kun gani? To yanzu fa ya gama wannan saura penalizing yake yi yanzu. Daga penalizing zai bamu bidiyon mu ne mu ga sakamakon da ya bamu. Daga nan gurin ma idan ma ka daɗe ka ga bai baka ba, to tana iya ya gama ne kawai browser kace ba ta refreshin ba domin ta baka wannan bidiyon. So abinda kawai zamu yi a nan gurin, mun ga dama mu koma nan gurin wa'annan 'yan layukan da sama da kuke ganin su ga su nan. Da zarar mun taba su haka sai mu dawo nan under history. Kun ga history gashi nan. So a nan gurin za mu taba wannan history din. Da mun taba history za mu ga aikin da muke. Kun ga gashi nan a nan gurin ya nuna mana generating 100%. So a nan gurin bidiyon mu zai zama ready. A nan za mu ƙara tabbatarwa idan ma ya daɗe kana iya refreshing pagin. Saboda wani lokaci ba wai bai gama bane, browser ce take nuna maka, shi ya danganta ga yanayin ƙarfin network ɗinka ko kuma yanayin da browser ka take refreshing. To saboda haka kuna gani dai gashi na yi wannan na farkon, to na biyun nake bukata, kuma dai kun san dai aspect ratio ina wanda na yi selecting 9:16 ne na tsaye. So da zarar na gama shi ma zan downloading din shi ne kamar yadda kuke gani gashi ya kammala ma. Kun gani ko? Kun ga ya kammala, yanzu sai in kunna shi in ga me ya bani wannan karan. Gashi nan na danna shi wurin play din nan, zan ga me zai bani. Kamar yadda kuke gani, bari ku gani gashi zan kunna muku shi ku gani. Kun gani ko? Kun ga abin da ya bani ko? So kun gani sai in sai kawai in downloading din shi. Da zarar na downloading din shi za ku ga yayi saving a cikin wayata. Kun ga na hada sync ɗina complete kamar yadda kuke gani ga yana downloading. So bayan na downloading kawai kun ga ina da sync ɗina guda biyu sakan 6. Saboda haka sai in dawo in zo yake da suna video editor ɗina, ko CapCut ko ma wace editor ce kake da ita, sai ka shigo ta. Bayan ka shigo ta haka kawai sai ka danna new bidiyon ka domin ka jera bidiyon ɗinka a jere. Ka ɗauko na ɗayan, ka ɗauko na biyun, sai ka haɗa su a guri guda. Kamar yadda kuke gani ga sakan 6 na nan na farkon, kun gan shi nan sai in tikin ɗin shi. Ga kuma na biyun nan shi ma sai in tikin ɗin shi. Kun ga sai in jona su a haka. Da zarar na jora su za su zo a jere kamar yadda kuke gani ga su sun hau. Kuma kun ga sun bani sakan 12. Kun ga na tare bidiyo na kenan. So haka sai in play din su ku gani kamar yadda kuke gani gashi. Kaji jirgin ya rawar jiki sosai. Ki kwantar da hankalinki, ba kuma bane. Amma rike shi. Na kama shi, ku lafiya.